Mahmoud MG on the beat. Duniya labari ce dan maguri ke da barin zanci, kyalamai neman fitina su yake kabe shi kulalaci. Na kune haidar na sallamo da sabon baiti na, za na ɗora kan baitin nan da na yi manijar dangina. Wahidin mabuwayi sarki ka ƙara saitan harshe na, ƙaralin ka salati gun shugaban halittu hubbina. Yan uwana ya ci mu gane waɗanda ke zaluntar mu, sun dare bisa mulki sun zagaya suna ha'intar mu. To mu farga mu gane su ne suke sayar da mutuncin mu, in kiɗa ya sauya to dole ma rawa dai canzawa. Da a Nijar babu batun wariya ta fata ko yare, Hausa ko bazabar mai buzu ba barbare duka babare. Kullum gurma da ma sauran yarukan gaba ɗaya babare, sun shigo da salo domin dai su wargazar da zumuncinmu. Asibitoci babu ƙwararrun ma'aikata kan mataye, ƙauyuka da birane duk babu magani Allah kiyaye. In na duba abin nan tilas take saka ne ya hawaye, masu mulkin Nijar ku yi ƙoƙari ku gyara ɗabi'ar ku. Zamani ya sauya yau duniya halin wasu ne cuta, yau muna wani karni manyan sun saka mu a tatata. Babu tausayin yara kankana da ke yin tatata, an kashe ma titi ba wanda za ya kwato haƙƙinmu. Shugabanni babu kulawa gare mu kullum sai kyara, rayukan talakawa yau ya zamo kamar wata almara. An zubar da jinin yara kankana da manya ba kara, jalla sarkin mulki kare mu yau muna neman ɗauki. Dan yawan sakaci na iyaye ka hangi ya mace na maye, rayuwar ganganci ne zan kira da mai haka kowaye. Shaye-shaye masifa ne gun maza bare wai mataye, mama baba kudu ga haƙƙin kula da 'ya'ya na kanku. Na faɗa na ƙara yau zantukan da zan babu alaye, wai faɗar suna ne ke sa wasu muke bin bukaye. Ya kamata mu gane mu yi